muka faɗa muka ce tsohon sarkin shanu mai murabus a garin Shinkafi. Inda za mu yi dibo dangane da abin da ya shafi harka irin ta tsaro a jihar ta Zamfara da kuma abin da ya shafi yanayi na sauye-sauye irin na siyasa a jihar Zamfara. Sunana Najib Mustapha Bawa Tsafe nake farin cikin kasancewa da ku a yau a cikin wannan shiri da muke tare da Dr. Suleiman Shu'aibu Shinkafi. Dokta, muna baka barka da wannan lokaci. Masu kallon mu sukan ce kwana biyu wasu dokta ya zo ya fara yin ra'ayinsa ba dangane da abubuwan da suke faruwa a Najeriya. Ina ansawa kuma yau gashi Allah ya kawo ni. To dokta, za mu yi diba ne akan wannan al'amari da ya shafi tsaro a harkar jihar Zamfara. Wasu na ganin cewa ƙila ita wannan gwamnati ta gwamna Bello Matawallan Maradu da ta zo a jihar Zamfara ta zo a cikin wani yanayi irin na kaifi na tsini da ta samu harka irin ta rashin tsaro da kuma yadda abubuwa suka rika tafiya. Yan ƙasa ko in ce yan jihar Zamfara da ma waɗanda suke wajen jihar suna yaba wa gwamna akan ƙilin yadda yake ƙoƙari wurin ganin samar da tsaro a wannan jiha. To amma kuma yan siyasa a gefe ɗaya suna sharhin cewa babu ayyuka na raya ƙasa, tsaron ma don ta'azzara ɗi. Ya farki sharhin ce kallon wannan misali. To a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. A sanin kowa ne a gwamnatin Matawalle ta zo ga alamar za ta yi wani abu a shi burin-burin ne ba ta yi mana komai ba. A ra'ayin kowa ma burin-burin ne ba ta yi mana komai ba, domin abinda muka yi tsammani ga yadda ya taso zai ji tausayin talakawa, ga yadda ya taso zai ji tausayin mutanen da ake kashewa a ƙasar shi, ga yadda ya taso zai tallafa ma mutane, zai iyakacin ƙoƙarin shi ya ga cewa ya hana wannan abu, ba zai kawo magana ya ce Fulani ƴan uwan shi ba ne, abinda muke gani kenan. Amma yau har ya kai mai girma gwamna na kiran Fulani nan ƴan uwan shi ne, har ya kai Fulani suna kiran mai girma gwamna suna waya da shi, har suna ƙaryata shi ga al'amura, kaga girma ya faɗi. So mu abinda muke gani wannan tafiyar da ake yi ba tafiya ce mai ɗorewa ba, ba tafiya ce ta daidai ba. Mu wallahi tallahi ni dai a ra'ayina da ra'ayin sauran mutane ire-ire na activist, wallahi tallahi ƙara je da yau, saboda abubuwan da ake ciki in ma kashi-kashi ne ana nan ana kashi-kashi, gurum-gurum ne kawai ake ana cewa wai ba a kashin kowa, wai zaman lafiya ya tabbata a Zamfara. Wallahi babu zaman lafiya a Zamfara. Duk wanda ka tambaya zai gaya maka gaskiya mutanen ƙauyen nan suna cikin ta'asa, suna cikin masifa. Ko jiya an kai hari Zamfara, ko jiya an kai hari wannan kalamai naka, mutane kamar dakta za su yi mamakin jin wannan kalamai daga gare ka, ganin cewa anan ba kun zo kun yi zanga-zanga na ayaki ta gwamnatin Abdulaziz Yare, inda har ya ayyana cewa a cire mishi rigar kariya ma da yake gani cewa shi ba shi ne chief security ba. To ai ta gaskiya, gaskiya ce guda ce. Dama ni duk wanda ya sani ya san alƙibla ta magana ta ta gaskiya ce. Duk wanda ya yi abun ƙwarai zan faɗi ya yi abun ƙwarai, wanda bai yi abun ƙwarai ba zan faɗi bai yi abun ƙwarai ba. Kuma na tantance yanzu tsakanin Abdulaziz Yare da shi mai girma gwamna na yanzu mai ci yanzu Matawallan Maradu, na tabbatar da cewa wallahi ƙara Abdulaziz Yare da shi, billahi lazi ƙara mulki ne da shi. Saboda lokacin Abdulaziz Yare babu magana sulu. Lokacin Abdulaziz Yare in ya sa kwamiti sai ya tabbatar da kwamitin nan ya yi aiki. Inda lokacin Abdulaziz Yare ne aka sa kwamitin nan na su ɗan Sadau suka shiga, da MD Yusuf suka shiga suka yi aikin nan da suka yi, da TJ nan suka sacrifice ɗin rayuwarsu suka yi ayyukan nan, har aka dawo aka kawo ma Abdulaziz Yare kwamitin nan aka ce ga bahasin kwamiti, wallahi sai ya kori wanda zai kura, sai ya kori shugabannin nan, sai ya kori sarakunan nan, sai ya kori duk 'yan sandan nan, sai ya tabbatar da ya bi kadi an kore su, sai ya tabbatar da ya bi kadi an kore daga tayin nan da waɗannan sarakuna guda biyar. Amma yanzu wannan ya yi mana alƙawari ya ce zai bi ya sa su aikin banza, an yi wahala banza, an kashe kuɗin banza kuɗaɗenmu, amma ba a yi komai ba. Don haka ƙara gwamnatin Abdulaziz Yare da gwamnatin Matawalle. To ba hakan cewa kila ko ga zai cewa bai kamata a gaggawa ba wurin waɗannan bayanai da aka samu, akwai buƙatar sake tantancewa ko da an kawo irin wannan rahotanni da wani gaggawa kuma. Bai kamata a yi gaggawa ba. Yanzu kam gaba ɗaya Najeriya ka cukan ya kamata a sa mata dokar ta ɓaci. Gaggawa wacce gaggawa za a yi, ana kashe mu, ana aron matanmu. Ka duba yanzu irin wulaƙancin da ake yi Zamfara. Za a je gidanka a ce ka fita ka koma, ka je wani gida ka kwana, za a kwanta da matanka. Kuma dole ka fita a kwana da matanka, kana ji kana gani ƙato ɗan iska matsiyaci ya zo cikin gidanka ya kwana da matanka, sai ya ce ya tafi. Kannan ka sanar ka dawo gidanka, ko kuma a je a ra wani jami'an tsaro. Dama shi Abdulaziz ya faɗa tun lokacin, jami'an tsaro ba ƙarƙashin shi suke ba,
jami'an tsaro karkashin federal government suke. Idan ka kira commissioner yan sanda zai ce sai ya kira IG, in ka kira GOC zai ce sai ya kira chief of army staff. Haka abubuwan suke tafiya. Commander commandoji dinan duka sai sun kira Abuja sannan a yau. So yaushe ne za a cece mu ko ko sai an kare da mu kakkab sannan a cece mu. Yanzu za a shake nan Dr. Suleiman Shinkafa kamar kore na kokarin da shi gwamnati yake yi. To ba wani kokari ake. To wani kokari ake kullun abu abu wannan ginan mai hakari jiya ne. Kullun da bai da baya ake. Kullun da bai da baya ake. Sai propaganda ga radio, sai maganganu ga radio. Ya kamata a ce wannan sulu. Shin wai yanzu ma suluhun mi ne za a yi? Suluhun a daina kashe mutane? To ko gobe an kashe ko jiya an kashe mutane? Suluhun a zanna lafiya babu zaman lafiya. Dun maganganun da kake ji ana faɗi cewa akwai sulo za ka iya tashi ka tafi shinkafi ko ji an yi fashi shinkafi an shiga shinkafi ko ji an shiga maladu ina ne ba za a yi ba a wannan abu ta asa ƙauyuka mutane da suke ƙauyuka dukkansu ɓarayin nan mafi yawancin ƙauyukan Zamfara ɓarayin nan suke mulkinsu kuma ba za a faɗa ba sai ɗaya a ce ba a faɗi don ɗaya ka a zo don ɗaya meto don ɗaya ka zo gwamnati gwamnati ka zo gwamnati da ba ta son ku. Mun mun riga mun kauce mu wannan gwamnati ba mutane da ita domin mun ga zalunci ne mun kwammace mu gwamnatin da ta hito ta yi magana ta yaƙi mutanen nan ta yaƙe su 100% tunda ake cikin Abdulaziz Yarabe ta fice fulan ɗan wani bane ko ɗan uwanka ne abe kamata ka faɗi ɗan uwanka yana kishin mutane lugga ce ake ta wani lugga lugga ta ina dama abunda anka kawo duk suluhun da za a yi anka ce za a yi burumburum da shi ba suluhu bane mai dorewa kuma wannan shi ya sani da cewa suluhun nan ba zai dore ba domin mutanen nan ba za su aminta da suluhu ba don mi wannan bangare suna suluhu wannan bangare ba suluhu akan mi wani irin suluhu za a yi da yan ta'adda kamar magana wanda mai girma gwamnan jihar Kaduna yace babu magana suluhu da dan ta'adda babu a kashe su in sun yadda su dawo su daina abin da suka yi su tafi su zauna lafiya su yi sana'o'insu amma a ɗauki dukiyarmu ta Zamfara a ɗauka a ba 'yan ta'adda wai ana biyan su diya wacce irin diya za a biyan wa'anda suka kashe mutane don mene za a biyan su diya don su neman shafi shiga yi musu na diya ba ma harkar tsaro ba ana ganin cewa kila yanzu 'yan adawa kamar sun haɗa kai da shi tsohon gwamna da kuma shi tsohon sanata Kabiru Maraba a dan kila a yi ma wannan gwamnati taron dangi wasu na ganin cewa kamar kila al'amarin ba zai yi nasara ba kuma kila dama dai kasuwar bukata ce ya nuna ba ma da al'ummar jihar Zamfara ake yi ba kenan. A'a ai mu muna na'am da wannan suna domin suluhu shi kanin tsohon gwamna da tsohon sanata a to alheri ne ai suluhu alkhairi to me yasa ba ku san wace suluhun kuma a to suluhu da tsohon gwamna dan ta'adda ne ba dan ta'adda bane sanita dan ta'adda ne ba dan ta'adda bane tsohon sanita da tsohon gwamna babu wanda ka kashe wani cikin su babu wanda ka kashe mutane ne masu kare mutane ne masu mutunci ne mutane ne masu daraja waɗanda in suka baraka in suka samu matsala tsakanin su to shine za a samu matsaloli cikin wannan state amma ran da aka ce maka sun dawo sun dunki sun zama daya tsohon gwamna Abdulaziz Yari ya zo ya yahi mu marafa marafa ya yahi mu Abdulaziz Yari mabiya sai alhamdulillah mu wannan suluhu yayi mana daidai alkhairi ne wannan suluhu kuma ina tabbatar maka yanzu ne za a tabbatar tallafa ma talakawa saboda an riga an kawo wannan suluhu kuma suluhu ya tabbata kuma an yadda ba suluhun kuɗi ba ba suluhun ganin kyashi ba ba suluhun yaudara ba suluhu ne na gaskiya suka yi tsakanin su kuma Allah ya tashi taimakon Zamfara state domin ta samu mafita shi yasa Allah ya haɗa zukokin su suka yi suluhu. Yanzu wannan yunkuri da shi gwamna yake da kuma irin kokarin ganin cewa an samar da daidaito an daina kashe jama'a an bar jama'a su tafi su yi noman su da waɗansu abubuwa da kuma shiga dazukan da aka yi na jihar Zamfara don neman suluhu da ba mai suke duk yanzu ku ɗauki wannan abin a matsayin wani suluhu ba wani suluhu wani kai ba Zamfara kake ba ka je ka noma gonaka bana ba ra ka noma ai Zamfara kake ni Zamfara nake kankana nake ban yi ba ai ina noma amma ban yi ba ka gaya mani mutum ɗaya wanda zai tafi a hankali kwance ya noma a Zamfara ko noman rani ko noman damina babu shi don haka magana suluhu wai a zauna da mutanen nan a yi suluhu yaudara ce yake babu suluhu Zamfara babu wani abun da yake kwanciyar hankali Zamfara na rantse da Allah yaudara ce amma in ba yaudara ba ce zan wani gaskiya to amma wanda kake tare da shi wani jigo na jihar Zamfara kamar sarauta dan sado da wasu abubuwa fa daga cikin wanda suka bayar shawarwari wurin neman wannan gwamnati ta kafa da kuma kila tsayawa su yi wata aikin da ake to ko shi ba ya dare mutum da ya ga yaudara ce al'amari ko dan sado baya cikin baya ba ruwanci da maganar su saboda al'amari ne wanda aka jawo ana aka yaudare mutane mu an yaudare mu yan Zamfara an yaudare su kuma ba za mu bar wannan yaudara ba mu nan gaba ma
tunanin da muka yi muka gama binciken mu muka tattara hujjojin mu wallahi kotu zamu tafiya wannan da ba zamu yi da wannan gwamnati ya samu abubuwa fa akan tsini ne daktar ya samu abubuwa to akan tsini ne abubuwa ya kamata a yi ba hakkin shi ne ya gyara babu wani kokari da aka da an yi kokarin zamu yi ba ai da mun yi ba akwai wanda ya hina yaba mutawalle babu wanda ya hina yaba gwamnati mutawalle lokacin da yazo yayi mun fara gani tun da ya sa wannan committee muka ga yayi watsi da committee ne ya mai da shi committee yan shan shayi muka tabbatar da cewa lalle mutawalle ba abun babun albarka zai ba kuma ba zai yi shi ba kuma mun tabbatar da cewa yaudara ce don haka mun gano yanzu mun kauce mishi to don su da mun shinkafa a karshe menene kiran ka ga ita gwamnati kira na ga gwamnatin tarayya da tafi wannan sulhu da mutanen nan guda biyu suka yi da Abdulaziz Yari da Marafa a bi wannan sulhu sau da kafa a tabbatar da cewa sulhun nan da ake babu magana siyasa babu magana siyasa nan to wai kai kan ka fi son duk manyan zamfara a samu baraka bai yi mu abinda muke so tunda wannan sulhu zai zama alkhairi ga yan zamfara da mutanen zamfara da jama'ar zamfara da dukiyar zamfara to don Allah gwamnatin tarayya ta bi wannan sulhu ta kara asasa shi shine maganar mu kawai amma maganar tsaro gwamnatin tarayya ta sani zamfara yau da mu akai babu tsaro zamfara wallahi tallahi babu tsaro zamfara duk wanda yace maka akwai tsaro zamfara ba a kashe kowa babu ƙarya ce a tafi ƙauyuka aje duk maganganun da suke farfaganda ce suke maganganun suke waɗanda kuma ba su da kyau kuma bai dace ba na yautara ne kuma za su ganye kware shi to wasu kallon muna ga nan ya kamata mu ja labulan wannan shiri da muka yi tsarawa ta musamman da Dr. Suleiman Shu'aibu Shinkafi wanda ya fashe ta cikin sadan gane da abin da ya shafi siyasa da kuma harkar tsaro a jihar Zamfara lokacin da za ku sake ganin mu da Dr. Suleiman Shu'aibu Shinkafi insha Allah a cikin wani shirin na musamman don jin abubuwan da kuma yake tafe da shi a madadin kowa da kowa musamman Muhammad Kabir Musa Najib Mustafa Bawa Kafi ke cewa na barku lafiya.